Assalamu alaikum an yi alborai da waiborai an kan goga hanganar sai salamu alaikum alarga sintin dai ai mayo munota mai zamani wala da munne leza hani zo dai kan kago furo na burfo burnye wa kirbunyi mu borno kan aran gabai ai gabai bora kul gabai borno kan nigerian amma asir labora da gore lago tarai manga libi labu mai no boro koi asini gane baba an buka inguno gudu ni ka hayan te bore si hunkuna ato aga ko wadin maga sai innu modaru gune ga barbatayan sola inda ga mara kan ciya Nijar labi zai kai yankwai tarai giceci wani libi labora wadin maga irga hayan sokon kan ya irga tonan dado amdu butu se. Assalamu alaikum baba ambu wa alaikum salam daga sintin hayan ga irmo irga ba nimin bon cabu bore se mu faman nu mainu mangano nugo no nigerian no wano libi borno wadano daga banin faman yana what to gaskiya ni dai nigerian ne 100% what ana head anyabe ne ke no anyabe ne gaskiya magana ni ba luben bane baba mbuka hukuna ine barkan go labura ingade no labu do da bai what no labi zu do da bai wannan cari to gaskiya wanda yake cikin kasa no wannan gaskiya ne sosai kuna dikan din Nigerian bobo ifatul labura ikono da libi labu giceci jamine ceci ko kunno gudu gaskiya ne duk mai nema yana tare da sa ayan gina da gati borbo ba kayan kono din ceci har kasun imarka irga ba aran mu fahiman da sai ifuno gati what matsaloli suna da dama akwai matsalan ambassador akwai matsalan an safara akwai matsalan an kamisoshi akwai matsalan an canji gaskiya waɗannan matsaloli ne da suke damu mu da muke a nan hayin kan tafi bitaran segati masal fudumiyar naran gogudu no din labora oh no ceto a sigite no wala a gogite matkin no aran bafuna gogite da wadanda ga baran muka zama in labi zango ne kayan goga hangana nasi oh ya dum mono da masalin kayan gure ma aran goga dino da sandayyan aran muci zambo yan boda yi baki gonda ani kan ba ngai mu kano din ta dinga in duga ga harka sokon gudu gubo ya lakkale candi in bai matkan no gaskiya matsalolin da muke samu na ga masu yan safara da yan canji da masu kuste what gaskiya su ne matsalolin da sun ka dame mu nan sosai da yanayin aiki kana samun kuɗi in ka zo wajen poste ba sauki wajen tura kuɗi kenan shine ma'ana ta ci ne kana what matuno faman da sai canjo do hare matuno no bar mai do hare aran gogudu dogone wal matuno abu wuce da ba mu samun sauki ko kaɗan da man me yasa a yau da dolar ta hannu to su ma sun haura canji. Dolar za ta samka kuma ba za su sauke canjin su ba. Har tsakani da Allah ba su muna to kai gina buriyan ID gondi gina kan ga ka to yi fusi si ka. To gaskiya ka tambaye ni tun da farko na gaya maka muna da matsala da no. Za ka ga mutum yana da kuɗin shi ya je ya biyo kuɗin jirgi sai ya yi wata guda wata biyu kuma kuɗin jirgin ka biya kuma kuɗin jirgin kuɗi ne waɗanda masu ɗumbin yawa ne
dai nodin hare aran gonda lakkal kanai aran gu windi ga fela bu ko nan karan ba wani no haya bu gite da to gaskiya dai lubi babu kwanciyar hankali kamar yadda ka sani za ka iya yawo kamar a Niger a yadda kake so gaskiya wani abu ko kana son ka yi shi gaskiya inda kana lubi ba ka samu damar da za ka yi shi ba za ka iya yawo ba da saboda za ka yawo za ka iya gamuwa da matsala kuma in ka shiga matsala manyan da nake gaya maka su masu san da zaman ka ba sunan abun su dai ne mai amma ko ka shiga matsala ba ruwan su so no baba mu kai min ha nu ni chala nya ka fusino kan go ne wo Niger ni giya da mu ka gaskiya ni zai iya ba ki shawara wanda za ta fidda shi ya fidda mu ma da yake mu haƙin mu ne mu gaya mutum gaskiya wallahi dubi yanzu gaskiya babu kwanciyar hankali a yanda muke mata tsammanin kamar da gaskiya in kana da sana'a da kake kama kana juya wallahi ina baka shawara ka yi zaman ka gida Allah ya sa ma sana'arka albarka da abinda kake yi gaskiya iya magana da zan iya gani wanda yake gida zai ba shi wani shawara ya maryam fudunno ni te in Niger labi zai ce aran kan gono din aran kulmar ganta kan gono din ya maryam fudunno no wani gini kan dise o kan gana hankan gi bon feri dai o to gaskiya ni iya kace shawaran da zan ba ɗan Niger da suke nan muke nan domin gaba daya gaskiya magana guda ce komi da za mu yi mu rika haɗa kanmu haɗin kai shi ne zai kamuna komai da muke nema a rayuwa mu ƙara riƙe junanmu mu ƙara haɗa kanmu kuma gaskiya Allah mu tashi tsaye mu zaƙe damke mu nemi halaliyanmu shi ne kawai an skoite mo no din mo boriya ite dumi fa si ne wo boy sanira wajen kule yin ga bayyira wani mace to gaskiya wannan kuma akwai magana ka sosai saboda me yasa akwai waɗanda a garin ga sun kai shekara 15 7 duka suna nan dubi kai wasu ma ga ma ba su da niyyar komawa gida ma gaba daya baba buka nan harka ka dai dangane ne harka mai zamani kai dai bari harkokin nan sun huce yanda mutum ke tunani inda ba kana dubi ba ne to wallahi wasu harkoki sun huce yanda mutum ke tunani an buka nan a wasu yadin a wasa mai zamani wallahi idan nake ma zan gaya maka matsalolin lubi wallahi za mu kwana a nan kana samoyi wanga ma na dan kamanta ne matsalolin lubi suna da yawa bayan da mutum ke tunani ba ne ya ma dai hankan gobe oka an yi za alborai dubai borai ne wani gina sai masu lam kada hino hani zo da ya ga sokun fitar ku bai kone insha to na gode sosai mai zamani Allah ya ja zamani kuma Allah ya nada girma na dokaka daga yadda da kai mini gaskiya na ji daɗin da kai mini sosai ba tunda ni na ji daɗin wanga tambayoyi da kai mini ina godiya sosai ina ma masoya na da masoyan mu duka ina musu fatan alkhairi na gode sosai no